Tabbas wannan aikin Roderick ne. Kwarai tabbas shi zai turo shi a domin ya tare mana hanya. Ina da wata dabara. Mece ce? Za mu ba zama da wannan ba samudan. Amma fa dukkanin alamu wannan ba dabara ba ce mai kyau. Wannan dabara ta kana dauke da kasada. Kafin yau ka taɓa ambule ba samude? Saboda yanzu ka ambule guda ɗaya kana tsammanin cewa kai dinnan ƙwaro ne. Wayawa ɗaya baya ma shin kana ina ne? Shikenan kuma ai da zarar ya fada cikin ramin shikenan mu kuma sai mu gudu ai. Wani ka share abu ne wannan ɗin. Me yasa a koda shi irin wannan abin yake faruwa da ni ne?